ya bulbatai ya bulbatai dan Allah ya bulbatai dan Allah ya bulbatai wayo abulbatai wayo abulbatai dan Fatima ya bulbatai dan Fatima ya bulbatai ya muje ke ne ya bulbatai na Adamu ne mai fatai ya bulbatai dan girman gibiri mada mukammati na annuna Futuhat baba uban kowa jinin Fatima kake ba wai ba da kai za na fara abin da na so makakin futuhi uban kowa ashe lokaci baya karya mutane a bar masa gaggawa duk matakin da rabu ya so dan kai me za ya sa na gaggawa jinin Fatima yau za mu yaba fituwa ta Ahmadu dan baiwa malam idan ka ja wushin baitotin ka sheke ni man na zamo gawa mahaifin su Fatima kairin nasu Mahmud Ahmad Maulana ina ma ka ce yan muje ke ku zo gida za ku wake mahaifina ina ma ka bayyana yanzu a nan mu kalle ka ni da sa'autana mijin Fatima sarki Alhaidara namiji baka san wasa ba ina san ka ya alijan zaki na zara uban faɗi komai ba salamu na alaiki uwar ɗakin mu zara uba wata bace ba dalilin ki umma nake sallah ba dan da ke ba za na yi ba bugun zuciyar manzan Allah ki nuna futuhi masoyina ina ma na yi shiru mutanen mu karsi kayana mu kai gaisuwa wa imama san jinin Fatima ba dan wata ba ina san imamu Husaini da gaske wallahi ba san wasa ba manta da ke ya Zainabu da kasida ba ta yi mana rana ba ina fariya da dari ƙarshe Tijjani ban muku ƙarya ba muna nan gidanka da lamdamdam barhama gausi ba wani ba ina son ka ya gibiri ma'ara ka san ba zan maka ƙarya ba ashe shehu buba yana nan raya makiyanmu ne ba su gano ba Sharifu sai da Salisu komai ma ka so sani zan maka babana salamu na alaika fito hatiya ta jallin batuli ina kwana jinin Fatima da Imama Aliyu mai zan faɗa maka abbana rashin sa'aduwar mu da kai fa fito na sarraba ni da mamana ina san ka ya kan annabi Muhammadu fituhi madubina futuhati da ba dan ka zo ba da ba mu zo a musulmai ba
Futuha ta aida abu a dan kai ba da rama ba ta sauko ba. Futuha tunanin zai da Ubangiji babu Ahmadu ba kai ba. Madinar Futuhi jabi ce Futuha ba wai wasa ba. Sahabban Futuha sirri ne mutanenmu ne ba su gano ba. Wallahi da kun san waye Futuha ba ku butulce ba. Ni fa duk wanda baya zan ka Futuhi ba zan kira shi musulmi ba. Ashe kai ka zo ka afa'ali ka zo a ƙarshe Futuha ba wani ba. Ina ma na yi shiru Futuha karsi kayana. Maji daɗin si duba shi mai yarwa na san ka kai masa alfarma. Ina sanya ri'ima masoyina da na'ima abu kun ji abokina. Dan tsaya ya muke ke ne mahaifin Sharifa masoyana.